shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka. A yau muna son mu kawo mana bayani na ɗaya daga cikin tsirrai na magungunanmu na gargajiya wanda ake amfani da shi a samu waraka. Daga cikin tsirrai mun yi bayanin sazabu, mun kawo bayani akan albabunaji da dai sauransu. To akwai wata tsire da take da daraja kuma take da albarka, kuma ake hada magunguna da ita, wanda ikawa yanzu ba mu ma jama'a bayani na maganin da ake hadawa da wannan tsiron ba. To ba wani tsiro bane sai dai abin da ake kira da habbur rashad. Habbur rashad idan muka je wajen masu sai da magunguna na Islamic medicine muka ce muna son habbur rashad, za mu same shi. Akwai 'ya'yansa ƙanƙana kaman wato 'ya'yan alkama, kuma jani. To wannan habbur rashad din ana hada magunguna da yawa. Wani lokaci shi kadai ana amfani da shi wajen magani, sannan kuma akan hada shi da wasu tsirrai din wajen hada wasu magunguna din. Daga cikin maganin da habbur rashad yake, yana maganin ƙaba. Wato waɗanda suke fama da ƙaba, musamman maza da mata da suke fama da abin da ya shafi wato fibroid, idan suna dafa garin habbur rashad, bayan sun dafa su tace su sa zuma kaɗan su rika sha da dumi-duminsa kaman shayi da safe da yamma, da izinin Allah subhanahu wata'ala za a samu lafiya daga wannan ƙaba da ake fama da shi. Amma ana ba da shawara mata da suke fama da juna biyu, mata masu juna biyu, mata masu ciki, da kar su sha wannan saboda zai iya kawo ma cikinsu illa. Amma in dai babu ciki babu komai, mutum na da ƙaba, zai iya dafa habbur rashad yana wato sha kaman shayi kenan, domin samun waraka daga ƙaban ciki. Habbur rashad na maganin daji. Wayanda suke fama da cututtukan daji, idan suna dafa habbur rashad suna sha, yana maganin daji. Ya zo cewa habbur rashad yana kashe bacterias, ƙwayan cuta. Idan aka hada shi yana kashe bacterias. In ana sha yana kashe ƙwayoyin cuta, musamman irin cututtuka da suke gagara, ko in ce wayanda ba sa jin magani. So habbur rashad na da amfani da yawa. Kasancewar na gaba mu taba kawo mana wani abu dangane da shi ba, na ga ya dace in yi bayani dan kaɗan akan wannan habbur rashad din. Muna iya neman sa domin mu jarabta mu ga tasirinsa. Da wayannan kalmomi nake cewa, idan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu, to ku karfafa mu ta hanyar dana mana like, sannan ku share wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe domin samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa, faɗakarwa da zarar mun dora. Da wayannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Alwahada Global Herbal Services domin samun magunguna na gargajiya da addu'o'i mujarabai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.